alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Jama'a yau na kawo mana hanyar da mutum zai sai data akan 1 gig akan naira 200 kacal, wacce wannan hanyar ta fi ka sai ta 500 ko in ce wannan hanyar ta fi ka sai data 500 akan 1 gig. Wannan hanyar data ce mai ƙarfin gaske wanda ta hanyar da ake siyanta ba kowa ne ya san code ɗin da ake siyanta ba, saboda code ɗin da secret code ne. To dan ganin wannan hanyar ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna hausatv, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka yi share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, sai mu je mu nemo form akan waya. Za mu je mu nemo application ɗin form. So da ka zo ka danna phone ka shigo kamar haka. Code ɗin da za ka yi amfani da shi shine, da farko bayan ka gama siyan katin ka, bayan ka yi login ɗin katin ka ya shiga successfully, to abin da za ka yi na gaba sai ka zo ka sa code ɗinka ko in ce pin naka wanda za ka yi amfani da shi, wanda za su baka 1 gig mai ƙarfin gaske. Da farko za ka zo ka sa star 131 star 65 star 2 star 1 hash. Ka tabbatar da ka sa wannan code ɗin daidai, star 131 star 65 star 2 star 1 hash. In ka sa wannan sai ka zo ka danna daidai kan layi inda ka sa layin ka sun 1 ne ko sun 2, to sai ka zo ka danna. Bayan ka danna zai yi roni, sai ka zo gashi nan zai kama wannan zaɓin number 1 auto renewal ko kuma up process, sai ka danna number 2, saboda auto renewal yana nufin cewa da ka sa kati siya ma, to mu ba masu da mun sa kati siya ma mun samu mu siya da kanmu. Sai ka danna number 2. So bayan ka danna number 2 za ku gani gashi nan cikin ikon Allah mun samu data 1 gig akan naira 200 kacal. Gashi nan activated of welcome back 1 gig data plan was successfully and expire on 27/1/22. Gashi nan dai da lokacin da za ta expire da komai 1 gig ta samu. So kai ma in ka tashi ka sa naira 200 ka, wannan code din za ka yi amfani da shi, cikin ikon Allah za su baka data 1 gig. Duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon.